sabuwar wakar da Dauda Kahutu Rarara ya yi wadda ta jawo magana a kan social media mai taken jagaba ya karbi bila, yayin da wannan bawan Allah jarumi na masana'antar Kano da ke karɓar zagi a bakunan jama'a. Gaskiya dai wannan abin da ya aikata abu ne mara kyau, yayin da mutane suke ta fitowa don ganin cewa sun nuna bacin ransu yayi abin da bai dace ba. Duk da cewa waka sana'arsa ce, to amma ya san mutane a wuya suke, ya san dole irin hakan za ta faru. To mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Dan Allah, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alama kararrawa, dan hakan shi zai baka damun zafafan labaran mu da kuma da zarar mun dora. Shi dai wannan jarumi Dauda Kahutu Rarara an san dama ya saba da irin wannan abubuwan, yayin da kawai shi dan ya ja zage-zage yana irin wannan abun a social media. Shi yana ganin hakan cewa wai wasan barkwanci yake gudanarwa, yayin da bai san mutane yake fusatawa ba. To mai sauraro, kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alama karrawa, ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. To mai sauraro, ita wannan waka da ya wallafa ta mai taken wato jagaba ya karbi bila, ya yi wa wato dan neman takarar shugaban kasar nan wato Bola Ahmed Tinubu, wanda yake kara korara shi, wai yake cewa jagaba ya karbi bila, nufinsa a cewa kenan Bola Ahmed Tinubu ya gama da Najeriya dan yanzu shine shugaba, abin da yake nufi kenan. To amma mutane irin tsanar da suke nuna wato Bola Ahmed Tinubu ya sa sun fito, shi ma ta shafi wannan jarumi na masana'antar Kano wato Dauda Kahutu Rarara, dan ganin cewa ya za a yi wannan mutumin ya zo ya wake abin da ba sa so. To mu saurara ku bibiyan mu a cikin wannan channel mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Kar ku manta da danna mana subscribe, kana ku danna mana alama kararrawa. Mun gode.